shikenan yanzu shikenan dan a ajiye yanzu a ce ni ba za a ban abinci ba wai na girma a ina na girma ku haife ni kuma ku dinga ce min na girma haba shikenan ba damuwa ba komai kenan wai a haifi mutum wai ba za a bashi abinci wai ya girma na siya wai nawa na siya ta wai kamar wanda ke ji ne na ji ka ji ne wallahi tun safa ba abin da na ci wallahi tunani nake ya za a yi abin sai a yi to mu je gidanku mana mutuni na Allah ba na son wani ma ya ce je gidanku dan na ko an ce yi bara ba saboda assalamu alaikum wa alaikum salam ta sallama kuna ta shirme wannan ne na ga ya kai na garan ka ba ce sai yanzu ba zo shi ɗaya na hankali ya kai na garan ka ba ce mai waye yunwa kuke ji la yunwa muke ji mu da san da zai shine ko wanda ya tsaya ma yana ta wani bata rai shi da gida ne yunwa kawai dan kana ji wa shi wannan ana magana ya cika ma mutane ina zuwa yunwa kadai ba ta bare ba ina zuwa Oh no! Hey! Gapada sa sa gapada pada pada. Oh no! to kai garin ya kamar ya yi ma wannan aiki ha ba da kawai kana tsaye ka tsaya a ta dukanka gaskiya da ki banza to sai dai Allah ya isa ya da ki banza to ya za ka yi da shi ya da ki banza kayan zai je da to bai da ki ya zai kawai dan ya je ya dauko abu sai shi bai san rayuwa ba gaskiya ne ya san ka bai san rayuwa ba har dan ya je ya dauko masa abu shikenan sai ya zo mai wannan abun dan mutum ne fa ka duba fa ka gani fa dan Allah ba da Allah ka je ka rama masa ko kuma ku je ku da ai wallahi wannan dai ko dala zo mu je sai ba mun je sallah dan Allah ka bari ai ka zo mu je ina ga mu wannan maganar har ya zo dan ya da ke kawai dan ka dauka masa abu na ji na gane baka da bayanin da zaka mun mu je kawai
kaga ko ka zo mu kaswa dan uwa na zo mu tafi dan Allah kar mu a'a kaswa yanzu dan Allah ka duba ka ga dan uwan mu yana magana yau an da shi kurma ka gaba ka duba ba gaba gaskiya ba zai yi ba wallahi dan Allah ka zo ka ga na ba sai kan bayani ba na gane ya tafi dan Allah ya hakuri kaga nuna mana shi kawai tashi mu kaga dan uwa na tashi dan Allah ya hakuri ina nan tashi mu je tashi haba dan Allah ka duba ka ga dan uwan mu kamar da shi kurma amma ni ma yake zama miskini na kaga ba ruwana na ji mu je ba da Allah wannan ya ce zai rama mu zai ka ko abin ma iya mu ƙara saman haba mu je mana ni wala ba na kura kawai ya zo dan ya daukan masa abu sai ya zo mai wannan dukan gaskiya mu ba kyauta ba miskini fa yake neman mai da miskini fa ai sai na daukar mai fita wannan rayuwar ta yi lafiya me ya faru na je kike kokosa mu guriya muka zo muka bisa aikin jihadi da kai na hukunci da kawai wannan bawan Allah ko kana da magana ne abin da ke tafi da muke ka tabbata kwarai kuwa to shine kawai muka zo ma godiya Allah ya sa mun gode Allah ya kiyaye